Fasahar AI tana da alaƙa da dukkan ɓangarorin rayuwarmu kuma takan iya taimaka mana a kansu. Wannan ne kuma yasa fasaha ta kasu zuwa ɓangarori mabambanta domin ta yi aiki a kowane ɓangare daidai da gwargwadon buƙatar mutane. A wannan bidiyon za mu yi bayani akan kashe-kashen fasahar AI da kuma abin da kowane kashi ya fi mai da hankali a kai. A bidiyoyinmu da suka gabata mun yi bayani filla-filla akan ma'anar AI, kashe-kashenta da kuma tarihin samuwarta. Idan ba ka kalli waɗannan bidiyoyi ba, ba za ka garzaya shafinmu na Facebook da TikTok ko na YouTube domin kallon wannan bidiyo ka ga abin da muka yi a cikinsu. Idan kai sabo ne a wannan shafi, ka danna mana following a Facebook da TikTok, sannan ka mana subscribing a shafinmu na YouTube, ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Sunana Awais Al'arabi Fage, a yau ma ni ne za ka kasance da ku a cikin wannan bidiyon. Mu je zuwa. A karon farko, idan an tashi karkasa fasahar AI, ana raba ta ne zuwa kashi biyu. A kashi na farko, ana iya kallon AI da ido na capabilities, wato ƙarfin basirarta. A kashi na biyu kuma, ana iya kallon AI da ido na functionalities, wato abubuwan take iya aiwatarwa. Kowanne daga cikin wannan guda biyun akwai 'ya'ya a ƙarƙashinsa. Ga su kamar haka. Ta fannin capabilities, wato kaifin basira, AI ya kasu kaso uku. Akwai ANI, wato Artificial Narrow Intelligence. Wannan ɓangaren na AI yana da iko da ƙarfi ne na yin aiki ƙwaya ɗaya kacal da aka gina shi domin sa. Misali akan wannan shine Google Map. Google Map baya iya yin wani abu face nuna hanya ga matafiyi da sauran abin da suka shafi wannan. Misali Google Translate baya iya yin wani abu banda fassara abubuwa daga wani yare zuwa wani yare. Waɗannan abubuwa da makamantansu an samar da su ne domin su yi wani aiki ƙwaya ɗaya, kuma ba su da ikon da za su fita daga wannan aikin su yi wani aikin na daban. Abu na biyu a wannan ɓangaren shine AGI, wato Artificial General Intelligence. Shi kuma wannan ɓangaren ana ci gaba da samar da shi ne domin ya zamanto yana iya yin duk abin da ɗan adam zai iya yi. A yanzu an samar da wani kaso a wannan fannin domin an samar da AI tools da suke iya kamanta wasu abubuwan da ɗan adam yake iya yi. Amma shin har yanzu an samar da AI ɗin da zai iya yin abin da mutum zai yi 100%? Ko ba mu amsa. Na uku kuma na ƙarshe a wannan fannin shine ASI, wato Artificial Super Intelligence. Wato shi wannan AI ne da ake son a samar da shi nan gaba wanda zai yi abin da ya fi ɗan adam, wato zai yi abin da ɗan adam ba zai iya yi ba. Wannan ana bincike kansa har yanzu kuma ana tunanin samar da shi. Ilimi ne kuma bincike ne, ba a cewa abu ba zai yiwu ba. Amma a aƙidarmu da iliminmu da addininmu mun san ba za a iya yin wani abu da zai wuce kaifin basirar da Allah ya yi wa ɗan adam ba. Wannan kashe-kashen guda uku, ANI da AGI da kuma ASI, su ne kashe-kashen AI ta fannin capabilities, wato kaifin basira. Yanzu sai mu tafi ɓangare na biyu, wato rabe-raben AI ta fannin functionalities, fannin abubuwan da yake da ikon ya iya yi. A nan kuma in mun je za mu samu akwai abubuwa rabe-rabe har guda biyar. Ga su kamar haka. Akwai fannin machine learning, wato nau'i na AI da yake koyon abubuwa daga bayanan da mutane suke samar masa. Misali akan fannin machine learning shine spam filter. Filter da take iya tantance saƙo mai kyau da mara kyau, ta ware maka shi wannan saƙo ne mai kyau, wannan saƙo ne da watakila daga 'yan damfara ko 'yan cuwa-cuwa, ko kuma saƙo ne dai mara tushe mara asali. Ta yaya email ɗinka yake iya gane cewa wannan saƙo ne mai kyau ya tura maka shi cikin folder inbox, wannan kuma saƙo ne mara tushe ya tura maka shi cikin folder spam? Ta yaya yake haka? Yana yi ne saboda bayanan da yake nazari akan su yake nazarta, sai ya gane cewa wannan saƙo ne mai kyau ga inda ya kamata ya saka shi, wannan saƙo ne mara kyau ko saƙo ne mara tushe ga inda ya kamata ya jefa shi. Wannan shine babban misalin abin da ya shafi fannin machine learning. Na biyu kuma akwai natural language processing, wato NPL. Shi kuma wannan AI ne da yake iya fahimtar harshe. Misalai akan fannin NLP, wato AI ɗin da yake fahimtar harshe, su ne kamar haka: ChatGPT, Google Assistant da Autocorrect. Autocorrect yana iya gane cewar ga abin da kake yawan rubutawa, sai ya zamanto da ka zo kana rubuta wani abu sai ya dinga kawo maka kalmar da ka fi amfani da ita bayan ka yi amfani da kalmar da ka gama rubutawa a yanzu. ChatGPT yakan iya fahimtar hirar da kuka yi da shi ɗazu domin ya san abin da zai ce maka a yanzu. Siri zai iya gane muryarka, zai iya ansa umarni daga gare ka domin ya maka aiki based on wannan muryar taka da ya fahimta, da kuma sauran misalai masu yawa. Na uku kuma shine computer vision, wato nau'in AI da yake iya gano hotuna da bidiyoyi. Misali akan computer vision na AI shine kamar
abin da ake kira Face ID, wato wani hoto za ka iya kulle wayarka amma da ta kalli fuskarka ta iya buɗewa. Wannan abin fasahar AI ce take amfani, take iya riƙe bayanan hoto ko bidiyo domin ta yi wani aiki na musamman. Na hudunsu shine robotic, wato na'urori da ake samar da su masu motsi da aiki kamar na ɗan adam. Misali akan robotic AI ba shi da wahala, domin na san da yawan ku kun sha ganin restaurant ko wasu ma'aikatu ko wasu kamfanoni da aka samar da sa'ago, wato robot da zai zo yana ɗaukan kaya ko yana aje kaya ko yana tsari ko yana sallamar mutane ya kawo musu abinci da sauransu. Wannan misali ne na robotic AI. Sai kuma na ƙarshe na biyar, wato expert system, wato na'urori na AI da suke iya bada shawarwari da tsara abubuwa. Misali akan expert system shine MySim, wata manhaja ko in ce wani tsari da aka samar na AI wanda yake iya duba cututtuka a jikin mara lafiya. Da zarar an saka mai mara lafiya zai iya sauri ya duba ya gane cikin sauƙi ba tare da an sha dogon wahala ba, domin ya gane abin da yake damunsa, sannan kuma ya saurin ba da shawara akan irin maganin da ya kamata a ɗora mutum a kai domin ya samu sauƙi. Wannan su ne kashe-kashen AI ta fannin functionalities, wato ta fannin abubuwan da yake iya yi. Kenan mun fahimta AI ta fannin capabilities ya kasu kaso 3, sannan ta fannin functionalities ya kasu zuwa kaso 5. Sannan kowane fanni mun yi bayani akan abubuwan da yake iya yi tare da bayar da misalai. Ku kasance da mu a cikin bidiyoyinmu na gaba domin ci gaba da kawo muku bidiyoyi akan wannan fanni na AI mataki-mataki har zuwa matakin da za mu fara kawo wasu AI tools da su iya taimaka mana akan rayuwarmu ta yau da kullum. Kafin ku fita, ku tabbatar kun mana following a shafinmu na Facebook da TikTok, sannan kuma na subscribing a shafinmu na YouTube, duk a sunan Al'arabi Tech, domin samun abubuwan da muke ɗorawa akai-akai. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.